Ga jam'iyyar NDC mai lasisi taro fansi ni NDC ko ba sisi nemo jesi girma masi da kafi HD Dr. Shamsuddin Aliyu Sa'adu Hotoro PhD Doctor waka ta sauka ni NDC mun danguma a jam'iyyar NDC. Kun ga mai karko ce kuma mai faɗi ce ku sani mun tace jam'iyyar NDC ga al'umma gata ce ga shiri yayi shiri kwa jam'iyyar kowa ce dan a kawo canji da tsintsiya banza ce dan ciki sun kauce dukiya sun sace hakuna sun kwace muna cikin NDC. Ga jam'iyyar NDC mai lasisi taro fansi ni NDC ko ba sisi nemo jesi girma masi da kafi HD Dr. Shamsuddin Aliyu Sa'adu Hotoro PhD Doctor waka ta sauka ni NDC mun danguma a jam'iyyar NDC. Kun ga mai karko ce kuma mai faɗi ce ku sani mun tace jam'iyyar NDC ga al'umma gata ce ga shiri yayi shiri kwa jam'iyyar kowa ce dan a kawo canji da tsintsiya banza ce dan ciki sun kauce dukiya sun sace hakuna sun kwace muna cikin NDC. Ga jam'iyyar NDC mai lasisi taro fansi ni NDC ko ba sisi nemo jesi girma masi da kafi HD Dr. Shamsuddin Aliyu Sa'adu Hotoro PhD Doctor waka ta sauka ni NDC mun danguma a jam'iyyar NDC. Kun ga mai karko ce kuma mai faɗi ce ku sani mun tace jam'iyyar NDC ga al'umma gata ce ga shiri yayi shiri kwa jam'iyyar kowa ce dan a kawo canji da tsintsiya banza ce dan ciki sun kauce dukiya sun sace hakuna sun kwace muna cikin NDC.